hanyoyi guda biyar waɗanda za a samu kuɗi a platform ɗin luxia. Akwai tax wanda ake wanda kullum bai fi ka je ka kalli bidiyo ba ko kai comment ko kai liking, kullum za ka dinga samun naira 3,000 da wannan tax ɗin kawai. Sannan akwai tsarin social media monetization, ma'ana idan baka samun kuɗi da Facebook, WhatsApp, TikTok da Instagram naka, so wannan ɓangaren naka ne. Idan kai posting akan luxia, duk wani comment da liking da aka yi maka za a dinga biyan ka. Sannan akwai marketplace wanda idan ya kasance kai ɗan kasuwa ne baka samun customers masu sayan kayan ka, so wannan ɓangaren naka ne. Akwai marketplace wanda za ka dinga ɗora kayanka, luxia za su tallata maka kayanka, za su kawo maka customers masu sayan kayanka. Sannan akwai tsarin brand quest features wanda za ka dinga participating a question and answers kullum. Kowane sati za ka iya samun kuɗi daga kan naira 5,000 har zuwa naira 10,000 da wannan brand quest ɗin. Sannan akwai business skills wanda za a koya, akwai sana'o'i wanda aka ware wanda za a koyar da kai, like sana'o'i ne wanda za ka dinga yi, za ka koya online, za ka ci gaba da amfani da su har ƙarshen rayuwanka, irin su graphic design, yanda za ka dinga yin logo, flyer, bana, invitation ka. Sannan za ka koyi video editing, yanda za ka dinga yin editing ɗin bidiyo ko kuma mutane su dinga baka editing ɗin bidiyo ka ne musu, za ka dinga samun kuɗi. Sannan akwai forex trading wanda za a koyi, wanda shi ne abin da aka fi samun kuɗi da shi a yanzu. Kowa yana magana akan trading, kwantar da hankali. A luxia akwai trading wanda za a koya. Sannan akwai sana'o'i da yawa, skills ne wanda aka tanaje su wanda za a koya muku shi a wannan platform ɗin na luxia. Luxia platform ne wanda baya buƙata a ce dole sai ka kawo wani sannan za ka samu kuɗi. Ko da waɗannan hanyoyin guda biyar waɗanda na lissafo muku, za ku iya samun kuɗi a wannan platform ɗin na luxia. So idan ma baka je kai booking slot naka ba, ka yi ƙoƙari ka je kai booking slot naka, ma'ana ka je ka biya kuɗin registration ɗinka kafin ka ji an ce lokaci ya ƙure.